Nadu. Me ne da Allah me? Me gaban alphabet din A ma? Alphabet din gaban A? Eh. Ah, B kawai za ka rubuta. B ma. Kana kai kaga har ka rubuta takura mun an sarkin karatu ka je ga sarki can ka tambaye haka Sarki. Nura. Sarki. Tambaye ka zan yi. Me sound din mo? Kadan da can. Kai kullun karatu banza. Ga mai dutan ka je ka tambaye. To ashi ya turo ni. Mai dudin ya ce ka zo guri na? Eh. Kai mai du ba za ka koya mai ba? Ba yi kenan. Antiyo. Me sound din mo? Mo yan kara. Ka san mo din ma akwai katuwa. Akwai katuwa wannan wadda take da sufiku a bayanta. Mo Me sound din bimbo? Sound din bimbo. Eh. Bim bom bom, bim bom ba bom bom, bim bom bom, bim bom ba bom bom, bim bom bom, bim bom ba bom. ana hauka a gidan nan. To menene sound din C? Si. Swing swing swing. Muna godiya da bada lokaci da kuke wajen kallon wasannin. Insha Allah za mu ci gaba da nishadantar da ku da wasannin masu ban sha'awa. In kallon wasannin mu duba wannan lambar ko kuma wannan shafin.